Yawwa, abinda nake so ku kun san cewa wannan fada ce mai mutuka. Kai kaga wata kabila. Ya ba kitse. Kaga wata? Yarinya me ya kawo ki nan kuma haka? Ina zuwa. Dade wannan sai dai kan yilla. Wannan kayan anan. Kajiran anan. Ka jira na maku yana wanda ku abinda nake gaya muku kenan. Ina gaya muku cewa yaƙi da jahilcin nan ku je ku tafi yaƙi da jahilcin nan tunda kuna yara muku wannan karatun ba. Nan da jahilai ni ne kawai me zunzurutun Allah ya ba ku wari. Shi ne lissafi na gaya muku cewa ku shiga yaƙi da jahilcin nan. Da sai ku ji kunya. Ranka ya daɗi. Ban taba jin kunya irin ta wannan ranar ba. Ka gare wannan kabila ta zo mun kasa magana. Yau ba dole ba. Allah ya sa mu yan Najeriya ce ƴan ƙasa kun kasa magana ita. Allah ubangiji ya taimaka ma da yake kanana. Ina nan. Ba dan haka ba da sai dai mu ta kallanta. Sai dai ku kalle ta wallahi. To yanzu ranka ya dade a san yadda za a ji da me ta. Zan turance ta. Za ku yi mamaki kuma sai na ba ku mamaki. Ya ci maka ta tura ka makaranta me yasa ka gudu? Gaskiya na ce ka tafi yaƙi da jahilci ka ji ka je yaƙi da jahilci lalle wannan mai kwale kanka kai ka tafi yaƙi da jahilci ba kai saboda haka ku tsaya za ku ji tsantsan mashahurin kasur gumin zunzurutun sabon turanci Allah zai fito daga bakin mai gari ranka da iya ba ta dama. wato ko kabila what people democratic national people party next talking I'm here to teach some children. I'm finding one location. The school name is Covenant International Primary School. I don't see the school, so I'm here to find the school. Please, sir, can you help me to the location of the school? So I said, let me answer. Me kace ne? Kai kadai ne na san. To sai na san ka ji komai. Na ba abin da ban sani ba. Ka san ka kyala makaranta intelligent ne akai na. Sosai kwarai da gaske. Lalle ku ne kadai ne. Amfanin makaranta kenan inda mun yi da ba haka ba. Ba mu ji kunya ba. Yanzu Allah ya sa mai gari yana nan kaga zai turance mana ita tsaf. Sai na da gaske haka bane. Dama ba kauyen nan ba wanda yake jin turanci irin na mai. Yawwa. Saboda haka zan ba ku mamaki. Sosai kwarai da gaske. Abinda wannan yarinya take nufi. Za ku ji ta ce gwagwalada. Gwagwalada. Mun ji gwagwalada. Tana nufin gwamnatin gwagwalada ce a nan birnin tarayya Abuja tsakiyar Najeriya ta turo ta. Ba komai ta turo ta ba. Face ta turo ta noma. Noma. Za ta noma masara a wannan gari. Ba komai take nema ba face gona. Ilaha illallah. Gona take nema. Allah ya baka yawa. Nan kai dade noma za ta yi. Yarinya kin zo noma nan kuma kin zo masarauta mai adalci. Kamar da zan ba ki gona. Of Noma and Gona. I don't understand all this rubbish people that are saying. I say I want to come and teach people telling me Noma. Sai ki magana sala da Yari na ji kamar fada take tunda dai ba ji nake ba. Ni kaina ta daure mun wannan ba fi sabilillah kakki wazan kasa ido. Yarinya ba noma kika zo yi ba. Kin zo ki noma saboda haka zan baki gona. Ke ba kika ce gwamnatin me famin ba noma ba? Gaskiya ne. Famin noma, kan kuma gona. What is the meaning of Noma? What are you talking about? What is the meaning of Noma? I'm here to find it. You're telling me Noma. What is the meaning of Noma? What is the meaning of Noma? Say I want to teach. I say people should go. ranka daɗe ti fa take nufi fa. Na tana cewa ti. Shayi kenan. Dole shayi take nufi. Wannan ti kenan. Shayi za ta sha shine. Gona, famin manomi, ti, shayi. Allah ya taimake ka. Ai zaki sha shayi sosai. I want to teach you people are busy telling me tea. I told them I'm not eating from home. What is the meaning of all this? What is the meaning of all this? I said I want to teach you people are busy telling me tea. Ti shayi. Za ta sha shayi. Ti shayi a masarauta. What did you say? I said people should go to school. People will not go to school. Busy telling me what is the meaning of all this? What is the meaning of all this? Zuwa na ta dawo ne?